da saukar kaɗan baiwa tun fil azal Allahu bai yo kamata ba. Mu dai muna murna da saukar kaɗan baiwa tun fil azal Allahu bai yo kamata ba. Na sala makagi gurin kowa wannan da ya yi ruhi garan zani gawa bai hikima da basiru ka zani rawa bai titika gun wanda baka yo kamace ba. Abin da ba mu iya ba nake ta roƙo a daɗa ma'ana salati ga shugaba a bana farida. Abin Allah ai na annabin ne mujadada har alihi da sahabu ban ware ko ɗaiwa. Mu dai muna murna da saukar kaɗan baiwa tun fil azal Allahu bai yo kamata ba. Ya jinin annabi shehu tijjani gaishe ka abin cikin kwai ne in ya zo a yi san barka ma'ana barhama shehi mai kaulaka na jinjina na ƙara gaishe kaɗan babba. Kai yan uwa mu tafi mu gaishe da shi na ya shehu ɗahiru bauchi alƙara jan kwana sannan na sa shehi tunauka ji kakana da shehi uwai su kalifa ya hayyana yi duba. Mu dai muna murna da saukar kaɗan baiwa tun fil azal Allahu bai yo kamata ba. Assalamu alaika ma'aiki ka dubo ni assalamu alaika ma'aiki ka sanya ni assalamu alaika ma'aiki ka kare ni dan isar faɗi mazanzami ya ina zuba. Kai ka bani gobe ma kana ƙara mun sake ban dama godiya nake kuma amin abinda ya dami mutum shi yake ta tunanin ni ina ta tunanin kaɗa manzo babba. Mu dai muna murna da saukar kaɗan baiwa tun fil azal Allahu bai yo kamata ba. Saukar kaɗan baiwa tun fil azal Allahu bai yo kamata ba. Ya kake annabu to ina irin matsayinka kai da Allah ya kira ga kun kayo santaka ni dai ina kasta kai ina gaida ka wanda Allah bai yo kamar sa ba larai ba. Na miƙa kaina gunka shugaban annabta ko wannan annabu da ka san ka ne ɗangata ɗan ido ɗaya ke leƙa buta a manufata sun sani sun sallama sun bi kaɗan babba. Mu dai muna murna da saukar kaɗan baiwa tun fil azal Allahu bai yo kamata ba. Shi masoyin kwaɗo ba zai kyala kifi ba tsangwama da kwaram ai ba sa na daina ba komai tsawo na mutum ba zai kai gari ni ba begen ma'aiki Mahamud ba za mu daina ba. Nan zan tsaya wanda ya yi kasidar kujiyo Mustapha M Shauqee wanda ke yin koyo karaban dama in ta yi azan oyoyo in na yi kasida har aji ta tayo dan ba. Mu dai muna murna da saukar kaɗan baiwa tun fil azal Allahu bai yo kamata ba. Allahumma salli ala sahibul kadami kanzil bariya sahibu tajizil karami wa ali haka za a sahabihi sun kayo komi Allah ka ƙara rabba. Mu dai muna murna da saukar kaɗan baiwa tun fil azal Allahu bai yo kamata ba. Mu dai
dai muna murna da saukar kaɗan baiwa tun fil azal Allahu bai yo kama hatewa. Mu dai muna murna da saukar kaɗan baiwa tun fil azal